yau taken kudubar tamu ita ce wallahi musulunci addinin Allah ne, da haka ba mafaka ba matsera, kawai zaman lafiya kawai a rungume shi, ba kawai da za a yi ba a rungume wani inda ana son mafaka ko matsera ko cin nasara to sai da wannan addini, don wallahi addinin Allah ne. Allah ka taimake mu. Bayan haka ya taron al'ummar musulmi masu daraja, ku ji tsoron Allah subhanahu wataala. Ku sani jin tsoron Allah subhanahu wataala shine matattar dukkan alkhairi, shine tsoro ruwan samun alkhairi. Allah tabaraka wataala ya ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, duk wanda ya tsara dokokin Allah, Allah zai sa masa mafita a rayuwarsa ta duniya da lahira. A duniyar da lahira wa yarzuqu min haythu la yahtasib, zai azurta shi ta inda bai taɓa tsammata ba. A wani wuri ce wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, duk wanda ya tsara dokokin Allah, Allah ya alƙawarin zai sa masa sauki a al'amuran rayuwarsa na duniya da lahira. A wani wuri ce wa man yattaqillaha yukaffir an sayyi'ati wa yu'zim lahu ajra, duk wanda ya tsara dokokin Allah, Allah zai yafe masa, zai kankare masa zunubansa, kuma zai girmama ayyukan ladansa. Bayan Allah, wannan addinin musulunci shine fa addinin gaskiya. Duk wani addini da ba addinin musulunci ba ɓatacce ne, ƙarya ce, aikin banza ne. Shine addini, cikakken addini, addinin da iga mai baki ɗayan abin da ya shafi rayuwa ta duniya da abin da ya shafi rayuwa akan addini da kuma abin da ya shafi rayuwa da za ka yi a lahira matabbaciya. Addinin musulunci ne kada yake da wannan. Shi sa Allah subhanahu wataala ya ce inna ad-dina inda Allah al-islam, lallai addini na musulunci shine addini a gurin Allah kadai. Allah wanda ya halicce mu, ya halicci komai da kake gani, ya ce addinin da yadda da shi nasa musulunci. A manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa ittaqillaha isma kunta, duk inda kake ka bi tsarin musulunci a matsayin ka na musulmi. Allah tabaraka wa ta'ala a wata aya ce duk wanda ina yi wani addini ko ya wani addini ba na wannan musulunci ba, sai ya ce da shi ba mu yabta gairar islami dina, duk wanda ina yi wani addini ba na musulunci ba falan yi kubala min, ba za a taba karba masa ba. To musibar ba ta tsaya a nan ba, sai Allah ya ce wa fil akhirati min al-khasirin, zai je lahira ko ba lahira kuma yana ci masu hasara. Allah tabaraka wa ta'ala ya cika ya kammala mana ni'imarsa a gare mu, ya yadda mana wannan musulunci shine addini gare mu. Inna ice al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Ice yau na kammala muku addinin ku, na cika ni'imata a gare ku, na yadda muku musulunci shine addini yardajje gare ku. Bayan Allah, musulunci abinda ake nufi shine kankanta kai da sallama wa Allah subhanahu wataala da kadaita shi, da jawuwa kai duk abin da yace kai duk abin da yace ka bari ka tsarkake Allah subhanahu wataala daga yi masa shirka. Bayan Allah, kamar da kuka sani, wannan addini namu na musulunci madaidaici mai girma tsayayye ya kafu ne akan rukunai guda 5: kalmar shahada, tsaye da sallah, yin zakka, azumi, zuwa hajji ga Allah subhanahu wataala wannan ya bashi iko. Wannan rukun dukkaninsu abubuwa ne masu sauki in dai Allah subhanahu wataala ya sa kai imanin, ka sami imanin, Allah zai sauke maka yadda za ka yi su, ba su da wahala. Abin da zai gazgata maka haka, Allah ce yuridullahu bikum rizqa wa la yuridu bikum al-usra. Allah har kullun yana son al'amarin sauki ne a tare da ku, Allah baya nufin ku kuntata muku ko. Allah tabaraka wa ta'ala ce wajtabakum, shi fa izabe ku. Allahu akbar. Wajtaba, dan Allah musulmi kuma kalli wannan kalma ta Allah. Wajtabakum, shi izabe ku, shi ya zabe ku, kuma sai ce ma ja'al alaikum fi dini min haraj, bai sanya muku kowane irin kunci a wannan addini ba. Ice addini ne irin na babanku Annabi Ibrahim, kuma shi ya ambace ku musulmi tun can. Haka anan addini liyakuna rasulu shahidan alaikum, akai muku wannan tagomashin dan a ranar lahira manzo ya zama shi zai muku shaida, wata kunu shuhada ala nas, ku kuma al'ummarsa ku zama shaida ga sauran al'ummatai dan wani gata. sai Allah ce faqi musallatu fa lalai ku tsaye da sallah, wato zakka lalai ku ba da zakka, wa tasbihu billah ku riko da Allah da addinin Allah. Huwa maulakum, shine kare majimcin al'amuran ku,
fa ni'mal maula madallan Allah majibinci wa ni'mal nasir madallan Allah mataimaki. yan kwana musulmi, ma'anar kalmar shahada tana nufin tsarkake ibada kaga Allah subhanahu wataala. Duk wani nau'in ibada kuma ibada baki ɗaya rayuwa ce. In dai wani abu Allah subhanahu wataala yana son sa, ya yarda da shi a magana ne ko aiki, to nau'i ne na ibada. Ba sai sallah kawai muke za a ɗauka ibada ba. Duk wani nau'i na ibada, duk rayuwar musulmi baki ɗaya ibada ce. Man ittaqillaha yasma kunta, to kai shi dan Allah, ka gazgata Allah, ka imani da shi cewa shine kadai cancanci bauta, ka gane kuma cewa bautawa abin ibadar da ba haka take ba, duk ibadar da ba ta haka ba, ma'ana duk abin da ba ikhlasi a cikin sa ba idan Allah ba, batacce ne, hasara ce, nadama ce ga mai gobe kiyama. Ma'ana shahadatu anna Muhammadar Rasulullah yana nuna zaka tsantsanta biyayyarka, ba za ka biyayyarka ga kowa ba sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda shi Allah ya kallafa masa ikamaka manzancin, mu kuma Allah ya kallafa mana mu bi shi an tilasta masa, an kallafa masa ya kawo manzanci, ya kuma kawo, mu kuma an kallafa mana mu masa biyayya, mu koyi da abin da yace, mu bi abin da yace. Malamai Allah ji kansu suke cewa me hikimar hada kalmar shahada? Ai kun ga shahadatu Allah ilaha illallah wata kalma ce, wa anna Muhammadar Rasulullah wata kalma ce. Me yasa aka mai da su kuma suka zama kalma daya, abu daya, rukuni daya? Sai malamai suka ce Allah shine masani, amma da kaɗan daga cikin hikimar da suka gano shine ibada ba za ta karɓe ta ba sai ta haɗa kowane gefe da na Allah, da shahadatu Allah ilaha illallah ta haɗa gefen shahadatu anna Muhammadar Rasulullah. In ibada ta haɗa haka sannan Allah zai karɓe ta. Shi sa ka mai da kalmar shahadatu Allah ilaha illallah anna Muhammadar Rasulullah abu ɗaya. Kamar yadda za mu gani, idan kai ikilasi bangaren kai ibada dan Allah kawai, ka tsarkake ibada ka ga Allah subhanahu wataala, shine shahadatu Allah ilaha illallah, kai da shi kadai zaka yi wa bautar. Allah ce wa ma umiru illa li ya'budullaha mukhlisina lahu din. Ba umarci mutane ba sai dan suka ta Allah subhanahu wataala ga bauta, suna mai tsarkake addini a gari, suna masu ikhlasi, suna masu ibada dan shi kadai. A wani gun Allah tabaraka wataala ce fa'budillaha mukhlisina lahu din, ka kadai ta Allah subhanahu wataala ga bautar, kuma kana mai tsarkake bautar, kai shi tsantsa dan shi. Shi yasa shahadatu Allah ilaha illallah kenan. Sannan shi ma a wannan gefen da na shahadatu Allah ilaha illallah, annabi sallallahu alaihi wasallam yace innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Dukkan ayyuka suna tabbata ne da irin niyyar da aka yi da su. Kowane mutum zai tabbata ne a gare shi kawai ga irin niyyarsa. Ma'ana duk aikin da kai, to din wannan kai niyyar aikin dan shi shine za ka samu sakamakonsa. Ibada ka kowace iri in kai dan Allah, to insha Allah tabaraka wa ta'ala kai ikhlasi dan shi, to zai baka. In ko ba dan shi kai ba, to shikenan, wannan kuma sai ka san ina zaka. Dan bangaren annabi Muhammadu Rasulullah da Isa ka haɗe kalmar ta zamo ɗaya, shi kuma ka tsantsanta biyayya ka ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce man yuti rasul faqad ata Allah, duk wani manzon na hakika Allah bi. wa ma atakum rasul fakhuzuhu wa ma nahakum an fantahu wattaqullaha inna Allaha shadidul iqab. Abinda manzon da izo mu kurke shi gam ku yi, abin ne hane ku hane daga barin sa baki daya, kuma ku tsara dokokin Allah kan haka. In kun ki Allah ya tsananin akuba ne. Wa in tudihu tahtadu, Allah ya ce wani in fa kuka bi shi kawai magana ta gama, an bi annabi shikenan, magana ta kare. Sannan shi kuma ya ce man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa, duk wani aiki ba sa hannu ba yaddan mu za a da masa da shi. Yasa lalle ne kalmar shahada ta zama ɗaya ce amma mai bana biyu. Sai kai aikin ibada dan Allah la ilaha illallah, sai kai aikin ibada irin ta annabi Muhammadu Rasulullah, sai Allah ya karbe ta. Rukuni na biyu shine sallah, ita ce mafi muhimmanci ka cire kalmar shahada, ita ce jigon addini, ita ce farko abin da za maka hisabi da ita gobe kiyama, ita ce mai bambanta kai musulmi ne wannan ko kafi, ita ce babbar hanya da take alakanta bawa da Allah subhanahu wataala. Sallah ita ce kadai abin da take alakanta, babbar hanya da take alakanta, take kulla alaka ku da Allah subhanahu wataala. Rukuni na uku shine zakka. Shi kuma dan wani kankanin, dan wani yanki kankani ne, kaso kankani ne aka ce ka bayar a duke da Allah subhanahu wataala ya baka. In kuɗi ne
kaso ɗaya cikin 40 ne da za ka sa in kana da miliyan 40 za ka yi zakkar su kan miliyan 1 za ka bayar kacal. In dabbobi ne in raƙumi ne sai ya kai 5 ka bada akuya ba raƙumin ba. Akuyoyi sai sun kai 40 ka bada 1, shanu sai sun kai 30 ka bada ɗan mariki. Kaga abu ne mai sauki. Haka amfanin gona in ka samu buhu 10 za ka bayar. In noman rani ne sai ka bada rabin buhu a buhu 10. Shikenan faɗa abin da ka bayar. Sannan bayan duk wani abin da ake ce ka bayar din kar ka mance fa ba kayan ka bane. Allah subhanahu wataala ya ce allazina yuqimuna salata wa mimma razaqnahum yunfiqun, sai ce ulaika humul mu'minuna haqqan lahum darajatun inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Masu tsaye da sallah su ba da abin da muka azurta su da shi na zakka mu muka ba su. Allah subhanahu wataala ya ce ba kayan su bane aje aka baka. Masu su tsalla su ba da zakka kiran kayan su ne. Sai Allah ya ce duk da haka sun bayar da abin da muka ba su, to waɗannan masu haka su ne mu'minan gaske kuma suna da daraja a gurin ubangijinsu, suna da wata irin gafara wani tsibin karim da wani arziki mai girma. Sannan duk bayan ɗan kaɗan aka ce ka bayar, bayan kuma ba kayan ka bane ajiya aka baka, sannan kuma sai aka ce to kazu min aghniyahim fatuwar ila fuqara'ihim, a karɓo ne hannun dama da yake cuɗa na hagu, ka ɗauko ne wannan ka ɗauko ɗin kai da aka baka ajiya ka ba wannan ɗan uwanka ne. Sai azumi shi ma sau ɗaya a wata a shekara shine watan Ramadan shine mafificin watanni, a cikin sa aka sauka da alkurani, a cikin sa da lailatul qadr yake wanda dan ne da yafi daren wata 1000. Kuma zalla sallallahu alaihi wasallam man samu imani wa ta saba gubira da mata kadamin zambi. Duk wani azumin wata Ramadan yana mai imani mai neman sakamakon Allah subhanahu wataala za ya gafarta masa zanubansa. Sai haji ga wanda Allah subhanahu wataala iba iko in mutum ya samu wal hajjul mabrur laysa lahu jazaa'un illa al janna. Haji nagartacce tsaftatacce ba shi da wani sakamako ba ga Allah subhanahu wataala ba.